salati inda sarki yake hidima gabawa, kullum sai yayi salati kuma ba ranar tsayawa. A gurin kairul bari ya dan auta annabawa, abin ga akwai daura kai, ba mu san shi ba ni da kai. Adadin girman ma'aiki ba zai yi a lissafa ba. Bango shi na Allah kake manzo ba irinka, sifofi da suna na Allah duka ya baka. Azizun hadara ufun rahimun duka ya baka. Kai azizun shi azizun, shi ra'ufun kai ra'ufun. Wasu